Yarima Ashman littafi na ɗaya. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi Rama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin kiyama. Littafin Yarima Ashman littafi na ɗaya za ku saurara daga bakin ni na Abubakar Sadiq namiji wan. Yayin da nake so na karanto muku labarin Yarima Ashman domin faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, uwa uba nishaɗantarwa. To Allah Ubangiji kamar yadda na fara wannan labari da bismillah ya Allah ka bani ikon gamawa da alhamdulillah albarkan annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina mutanen mu da masoyanmu da suke faɗin mutanen da suke faɗin duniya da ma waɗanda suke cikin group ɗina na mu da masoyanmu Hausa Novels Group. To ina son ku dafe min kai ni kuma na ci gaba da wasa da bindin san raina. Tun da dai na ga alaman yau dai ga dukkan alamu za a yi labarin Yarima Ashman babu Bintu tun da ta yi tafiya. Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya. Allah ya dawo mana da ita lafiya. To wannan kenan ina shirin na yi tuya babu albasa ko da yake na manta da albasa. To abun ne da kamar wahala a ce an yi tuya an manta da albasa. Saboda haka dole ne na ambato muku wacce ta rubuta muku labarin wato maman Farisa. Ita ce ta rubuta muku littafin Yarima Ashman. To ga labarin kamar haka. Wasu 'yan mata ne kyawawa guda biyu zaune a wani haɗaɗɗen gadin kowaccinsu da lemu na roba a gabanta. Yasmin da kanta ke doke tana jin haushin ƙawarta Kubura da ta tursasa ta zuwa gadin ɗin. Dan ita bata saba zuwa irin waɗannan guraren ba. Na shakatawa kasancewar ta talaka kuma mareniyar Allah. Ta rako ta ne saboda ba ta son yawan jayayya da ita da ƙawar tata. Ɗago kanta ta yi, masha Allah. Allah ya yi halitta gunnan, wannan yarinya don kyakkyawa ce ajin farko. Ita ba fara ba, ita ba baka ba, chocolate color ce, ga ɗan ƙaramin bakinta da ke ɗauke da pink lips. Ga golden eyes ɗinta, ga cikakkiyar gira da ke son haɗewa da fuskarta saboda yawar girar. Yasmin fa ta haɗu ta ko'ina, don duk cikakken namijin da ya ganta dole ya ƙyasa. Ɗagowa ta yi za ta yi wa Kubura magana kawai ta ji jiniya da busa. An nufo gun. Cikin ɗan firgita Kubura ta ce, friend, tashi don Allah mu bar wannan gun. Kada ya zo ya same mu a gun nan. Don ba mutunci ne da shi ba. In ka taɓo sa bai da mutunci, in ya taɓo ka bai da mutunci, in ka haɗa zama da shi bai da mutunci. Kin ga mutane na fita tun kafin ya ida isowa mu fita. Ta faɗa haɗe da nuna wa Yasmin mutanen da ke fita daga cikin gadin ɗin da sauri tamkar wanda yaƙi ko wani annoba ya tashi. Kicin da fuska Yasmin ta yi ta ce ni fa ban gane me kike nufi ba. Wane ne za mu tafi saboda shi? Zaro ido Kubura ta yi ta ce dan Allah firin mu je kada ki ja mana matsala. Gashi har bodyguard ɗinsa sun fara fitowa shi ma yanzu zai fito. Dan in ya zo ya same mu a nan zai saka a wulakanta mu. Dan in ya zo nan gadin ɗin kowa fita yake a barsa saboda baya son hayaniya. Ko mai gadin ɗin ma ya san da haka kuma hakan aka tsara. Doguwar tsaki ta ja ta ce wallahi babu inda zani in ya zo ya same ni ya kashe ni ko ya gunduwa da ni ko kansa farau sarauta ne. Ai kuɗi muka biya muka shigo ba kyauta aka samu ba. In wani abu yake tinƙaho da shi to sai ya gina tashi ta daban domin hutawansa ba wai a ci zarafin mutane a fitar da su a inda suka biya kuɗi domin shakatawarsu ba. Ajiyar zuciya Kubura ta yi dan dama ta san halin Yasmin ba ta raina kowa kuma ba ta yarda a raina ta ba. Wai gawa ta ga har an buɗe wa Yarima Ashman ƙofar mota don ya fito. Ai da sauri ta ja hannun Yasmin ta ce please friend mu je gashi nan. Fisge hannunta Yasmin ta yi ta ce babu inda zani sai na gama hutawa ta. Ta zauna ta aza kafa ɗaya kan ɗaya yadda kuka san ita ce yar sarauta. Ko da Kubura ta ga haka ta san Yasmin da kafuwa gashi ta hango Yarima yana doso gurin. Ai da sauri ta bar gun zuciyarta tana tausaya wa Yasmin akan abun da Yarima zai mata. Wai gawa na yi dan ganin waye ya fito a motar. Wow. Lallai irin su Yarima Ashman ake kira 1 in 1000. Dan guy ya haɗu to ko ina ma ya haɗu ba ƙarya. Fari ne dogo kyakkyawa ƙarfafa ga faffaɗan ƙirji ga wani saje baƙi city da ya ƙara fito masa da kyansa. Hancinsa har baka ga red lips ɗinsa da CZ eyes ɗinsa. Masu tafiya da imanin ɗiya mace ko 'yar shugaban ƙasa ce ita ko 'yar sarki.
Cikin nutsuwa haɗe da ƙasaita irin ta 'ya'yan sarakuna, Yarima Ashman yake tafiya. Ya nufi gun da Yasmin ke zaune haɗe da yi wa bodyguard ɗinsa alamar su biyo sa. Sama da ƙasa ya kalle ta ya tsine fuska kamar ya ga kashi. Tsartar da yawu ya yi alamar ma kamar ƙazanta take masa. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Who are you?" A sheƙe Yasmin ta kalle sa ta ɗaure fuska haɗe da cewa, "I don't know speak English." Da sauri ya kalle ta zuciyarsa ya ce, "Lallai zan koya wa wannan villager girl ɗin hankali. Ni da mata ke bina suna min biyayya sai wannan wawuyar za ta raina mu hankali ƙazama da ita." Matsawa ya gunta da take zaune ya aza kafarsa mai takalmi a sawu a kan cikin kafarta. Runtse idanuwanta ta yi saboda azabar da ta ji yana ratsa ta tun daga tafin kafarta har kanta, kuma jin kamshin turarensa ya sa ta gane shi ne ya taka ta. Don da ta fahimci shi ne ya taka ta domin lokacin da ya tinkaro gurin irin kamshin turaren da ta ji kenan. Cikin ɓacin rai ta ce, "Malam me haka? Ka taka mun kafa don na ga babu alamar kasan darajar ɗan adam." Ta faɗa ba tare da ta kalle sa ba, hankalinta idonta gaba ɗaya yana ƙasa. Tsaki ya ja ce, "Ke da dabba duk ɗaya kuke a gona, don na ga baka da kunya haɗe da tarbiyya." Cikin ɓacin rai haɗe da tsanarsa Yasmin ta katse sa da cewa, "Ya isa haka, ai duk mara kunya da tarbiyya ya biyo bayan ka." Ta faɗa haɗe da janye kafarta da ƙarfin tsiya ta kwace kafanta. Wani wawan mari Yarima Ashman yayi wa Yasmin yana huce tamkar kumurcin maciji, wanda sai da jinta ya ɗauke na wucin gadi. Cikin ɓacin rai ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki iya bakin ki, ko ke wace ce? Na fi ƙarfin mace ta gaya min magana, wallahi wawu ya jake jaka dube ki so kuwa." Ta fi kuncinta Yasmin ta yi cikin jin zafin mari ta ce, "Allah ya isa mu." Wani marin ya sake yi mata. Ai bata iya ba, bata yi wata ba, ta ɗauke lemun da ke gabanta ta watsa masa a jikin fararen suit ɗinsa. Cikin damuwa, tsananin mamaki da al'ajabin yake kallon kansa, a take zan sai mummunan ɓaci don babu wanda ya taɓa yi masa irin wannan wulaƙancin sai ita. Cikin haushinta haɗe da tsanarta ya yi gunta rai a ɓace. Ita kuwa Yasmin ganin yanayinsa ya sa ta tsorata matuƙa, musamman ma da ta ga ya nufo ta. Ai da sauri ta yi baya ta nemi guduwa. Taku biyu yayi ya sa hannunsa ya finciko ta, haɗe da jan ta yi nufi gun mota. Daga cikin motocin da suke tare ya shiga motar da take da shi, ita kuwa sai ƙoƙarin kwatar kanta take ta kasa, domin ta tsorata tana gudun kada ya yi mata wani abu, don ta tsani a yi mata fyaɗe a raba ta da martabarta a duniya. Hakan da ta tuna ya sa ta sake tsorata, ta tsorata da shi matuƙa. Shi kuwa Yarima a zuciye ya buɗe gidan baya ya wurga ta ya rufe, bai damu da yadda gaɗinsa da ma'aikatan gun ke kallon su ba. Buɗe gidan gaba ya shiga haɗe da yi musu alamar kada wanda ya biyo sa. Jan motar da ya a wannan wurin zaka rantse da Allah motar sojoji ce tana kan aiki. To wannan kenan. To ko me za ku iya faɗa game da wannan labari mai suna Yarima Ashman? Al'ummar da suka taru domin sauraron wannan labarin a duk inda kuke a faɗin duniya? To kun dai ji farkon labarin kamar yadda na gaya muku, sunan labarin Yarima Ashman. Wacce ta rubuta muku Yarima Ashman kuma ita ce Maman Farisa. To lalle kam, ina ummi da maturu maman Faruk Umar Faruk. To shikenan, ki ma Bintu sannu da zuwa ko? Sannan shikenan dai ba sai na ce ba. To wannan kenan. Yasmin ta kai kololuwan tashin hankali da firgita, in baccin kakkarwa babu abin da jikinta ke yi, sai kokarin balle marfin mota take amma ta kasa, ta yi ta buɗe amma ta gagara. Cikin tsoro haɗe da tsiwa take cewa, "Wallahi malam ka ajiye ni, ko an ce maka ne yar iska ce ne da za ka zo da ni wannan mugun dajin? Ai baka isa cikakken namiji ba, inda kai cikakken namiji ne na maka laifi a wurin zaka ɗauki mataki, ba wai ka ɗauko ni ka sace ni ba." Banza ya yi da ita kamar tana magana da bango, sai ma ya kure bolon ɗin waƙar music yana sauraro, ko gunta ma bai kalla ba ballantana har ya yi jima tana magana. Ya ci gaba da tukinsa. Ita kuwa da ta gaje da rashin kunyarta sai ta yi shiru tana addu'ar kuɓuta daga hannunsa. Ba ta yi aune ba ta ga ya yi fakin a gaban wani haɗaɗɗen gate house nashi na shakatawa, wanda ko mai martaba bai san yana da gidan ba. Fitowa ya fuska a tamke ya buɗe gidan baya da nufin ta fito, amma sai ta ki fitowa.
kwafa ya sa zaren hannayensa ya finciko ta, tana tirjewa haɗe da zaginsa, amma bai tsaya ba, ya yi cikin gidan da ita. Wani ɗaki ne ya wurga ta ciki, ta faɗi ƙasa kan ta bigi tayis, sannan ya rufe ta da ciki ya fita. Ido kawai Yasmin ke zarewa, in bacci rawa babu abin da jikinta ke yi, don ta yi tunanin rafin ɗinta zai yi. Bai jima ba ya dawo daga shi sai farar jallabiya a jikinsa, ya nufi inda take zaune. Ai da sauri ta rika ja da baya, haɗe da runtse idanuwanta, tana salati da neman tsari daga wannan azzalumi a zuciyarta. Ko da ta ji ƙamshin turarensa sosai, ta san ya zo gab da ita. Cikin rawar murya haɗe da yin kalar tausayi ta ce, please ka yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba, ka ji tsoron Allah, kada ka raba ni da martaba. Wata doguwar tsuka ya ja, haɗe da tafa hannayensa ya ce, ke kika ɗauka, ke da me kika ɗauka zan miki? Girgiza kansa ya ce, you are a big loser. Ashe rashin kunya taki ta cikin cokali bata wuce cikin cokali ba. Ai na zata girman kanki da izza ba za su bar ki ba da haƙuri ba. Oh, kin ɗauka ni Yarima zan iya yin wani abu da ke? To never, na fi ƙarfin hakan. Ke ko dogarawa na ko gaɗina sun fi ƙarfin yin haka da ke, balle ni, saboda ke ba kya daga cikin tsarin irin matan da suka amsa sunansu mata. Irin ku ne suka rako mata duniya, amma ba mata ba. Yasmin bata ce komai ba, sai dai zuciyarta kamar ta fashe saboda takaici da irin baƙaƙen maganganun da yake gaya mata. Kallonta ya yi a yatsune ce, dalilin ɗauko ki shine ki wanke mun kayan da kika ɓata, sannan ki koma gida. In kin ki koma, to za ki iya yin shekara a nan har sai kin wanke su, sannan ki fita a nan gidan. Ke ba ki kai darajar da zan saka ki wanki ba, na dai saka ki ne saboda ke kika ɓata su. Cikin tsawa ta ce, ya isa ka, kaya dai ko, to ba zan wanke ba, na fi ƙarfin in yi wa wani ƙaton gardi wanki, Allah ya kiyaye wallahi. Dariyar rainin hankali ya ce, oke, ba damuwa, za ki iya kwana a nan har sai sadda kika yi obe tukunna ki koma gida. Yana faɗa ya fita ya rufe kofar da ƙarfi. Zama ta yi ta ci gaba da kuka da tunanin gida. Can ta ga kuka ba nata bane, ga shi har karfe 6 ta yi, ga 7 ma ake magariba. In har ta wuce magariba bata dawo gida ba, bata san irin tashin hankalin da ummanta da ya Umar za su shiga ba. Kawai sai ta miƙe ta isa gun kofar, tana ta jijjiga kofar tana bubbugawa alamar a buɗe. Can ta ji ƙarar ana sa makulli za a buɗe. Baya ta ɗanyi daga gun kofar. Yana buɗewa ya kalle ta yana murmushin mugunta ya ce, kin canza shawara ne? Tsaki ta ja haɗe da hararsa ta ce, ka bani in wanke, a buɗe mu in tafi gida. Sama da ƙasa ya kalle ta ce, kin ceci kanki, daga yau ma ki sake gwada yi wa wani namiji rashin kunya. Cikin tsiwa ta ce, ai kai ba namiji ba ne, don na ga baka cika ba, matsoracin namiji ne, kai kuma rago ne. Ai inda na maka laifi a nan za ka ɗauki mataki, amma ka sau ni a gaba ka kawo ni inda babu mutane. Baki buɗe yake kallon ta yana mai maimaita rago a zuciyarsa. Lallai yarinyar nan da wallahi ni manemin mata ne, da na nuna mata karantanta na ce min ni rago ne, da sai ta gane kurinta akan ambaton da ta yi akan ni rago ne. Amma a fili sai ya tsaki ya ce, ni kike cewa rago ko? Ni kike ce min ba kina min rashin kunya ko? Kina yi min abin da kika ga dama? Baccin kina hannuna sai yadda ne da ke, amma ba kya tsoro ko? Murguɗa baki ta ce, a bani na wanke ni dai na yi tafiya ta. Fita ya yi babu jimawa ya dawo da kayansa da ta ɓata ya jefa mata su. Haɗe da nuna mata bayi ya ce, komai na ciki ki wanke da kyau, don in ba su fita ba za ki canza. Cikin wani baƙin ciki da ya tokare mata zuciya haɗe da mamaki, wai ita Yasmin za ta yi wa wani gardi wanki. Ta ɗauki kayan ta wuce toilet ɗin da ke ɗakin. Bata fi 15 minutes ba ta fito da bucket da kayan ke ciki, ta buɗe ƙofa ta fita. A falo ta same shi zaune fuska a ɗaure, ta ajiye bucket ɗin ta ce, gashi a buɗe mun na fita. Ko kallon ta bai ba, ya kai 5 minutes tukunna ya duba kayan ya ga sun fita. Ɗauka ya yi bar falon, babu jimawa ya dawo haɗe da watsa mata 'yan sauran ruwan da ke cikin bucket ɗin. Dan zabura ta yi tana mai mijin mugun tsanarsa, kuma ta ɗauki alkawari suka sake haɗuwa sai ta masa rashin mutuncin da baya tunani. Kofar ya je ya buɗe, bai yi magana ba, ya dai tsare ta da firgitattun CZ eyes ɗinsa. Ai da sauri ta zo ta bi gefensa ta fita. Tana fita ta juya ta gan shi zai rufe kofar ta ce, Allah ya isa mugu azzalumi
ai da sauri ta arce ganin ya biyo ta ta buɗe gate ɗin ta fita. Murmushi ya yi don ta fasa dariya ganin ta akwai ta da rashin kunya amma ga tsoro ƙarara a tare da ita. Tsaki ya ja ya koma ya haɗe da cewa gobe ma kiwo wani rashin kunya wawuya kawai. Yasmin na fita ta tsorata da yadda ta ga hanyar ba kowa, gashi daji ne, bakin titi ba alamar abun hawa, sai motoci da suke wucewa jifa-jifa. Ai tana ganin haka ta fara tsinewa Yarima. Gudu take can ta fito bakin titi shi ma sai motoci da take kallo jifa-jifa. Nan ta ci gaba tafiya kamar daga sama ta ji an ce Yasmin. Da sauri ta juyo don ganin mai kiranta. Wani Habib ne dan anguwarsu zai wuce da mashin. Ai da sauri ta tsaya suka gaisa ta tambaye sa gida za shi ya ce eh. Nan ta hau bayan mashin din ta ce da sun shigo anguwarsu ya sauke ta. Kare yadda ya kai ta a hanya yake tambayar ta ina ta je. Nan hanyar babu kyau fa me ya kawo ta wannan gurin. Ƙarya ta masa ta ce wata cosmate ɗinta ce ke yin birthday shine ta je kuma bata gane ganin ba ta buƙatan ta kai dare a gurin shi yasa ta dawo. Habib ya ce gara da kika dawo saboda hanyar bata da kyau. Bayan sun iso ya sauke ta inda ta ce ta yi masa godiya sannan ta yi da isa gida da kanta. Tana shiga ana kiran magariba. Umma ce tsakar gida tana alwala. Nan ta ce Yasmin ina kika tsaya sai yanzu har magariba ta yi. Cikin ina ta ce Umma ban samu abun hawa da wuri ba. Ga ba mu gama lakca da wuri ba. Umma ta ce to alhamdulillah tun da dai kin dawo lafiya. Je yo alwala. To ta ce ta wuce ɗaki. To ina masu bibiyar littafin nan na Yarima Ashman. To Yarima Ashman mu ya kamata mu san wane ne shi domin ci gaba da labarin mu ko? Yarima Ashman saurayi ne matashi ɗan kimanin shekara 32 a duniya. Yana takama da ilimi, kuɗi, sarauta, haɗe da ƙasaita. Baya son raini ko kaɗan kuma baya son shishigi. Akwai sa da son girma. Gashi miskili ne na ƙarshe. Dan yana da girman kai. Haka jama'a ke cewa dan in yayi maka magana sau ɗaya ko biyu ba zai sake ba. Kuma baya shiga abun da bai shafe sa ba. Barista Ashman kenan. Lauya ne mai zaman kansa. Ya kammala karatunsa na law a ƙasar Jordan. A yanzu haka ya zama cikakken barista, baya shigar ma masu kuɗi a kan ƙara, talakawa yake taimako kuma kyauta baya karɓan ko sisinsu, don shi a ganinsa babu mai kuɗin da ya isa ya ɗauke sa a lauyansa har ya biya shi. Hakan ya sa talakawa ke mugun sonsa suna ƙaunarsa, ko guri zai bi ya wuce zaka ga ana tafi ana ɗaga masa hannu haɗe da yi masa kirari irin na 'ya'yan sarauta. Hakan ya sa suna son sa sosai ko ina a garinsu kuma masu kuɗi marasa tsoron Allah ba sa son sa ko kaɗan. Yarima mutumin kirki ne don baya shaye-shaye da neman mata irin na samarin yanzu ga kuma uwa uba ilimin addini da yake da shi. Mai martaba Ismail Khalid sarkin Bauchi shine mahaifinsa. Yana da mata biyu Hajiya Falmata da Hajiya Rahama. Hajiya Falmata ce uwar gida tana da yara 5 Lubna, Ashman, Hanna, Sadiq, sai Auta Salim. Hajiya Rahama tana da yara 3 Samira, Sagir, sai Maryam. Family ne da ke zaune lafiya cikin ganin mutuncin juna da girmama na gaba da mutum. Yarima iyayensa na son sa da danginsa don in ka gansa gaban amminsa tana lallaba sa sai ka ce shine Auta. Yana da son yara sosai. Fan kanwarsa ce da ke bi masa tana da yara twins Munid da Muniba. Yarima na son yaran sosai. Sun shaku da yaran har shopping yake musu, ya je gidansu ya kai musu. Kowa yana mamakin sa dan in banda dalili baya zuwa gidajen 'yan gidansu mata masu aure. Tun bayan Yarima ya fara aiki mai martaba ya so ya aure amma sai ya ce ai yarinyar da zai aura bata iya karatu ba. Hakan ya sa sarki ya share sa kafin ya yi lokacinsa. Yarinyar da Yarima ke so ya aura wato Salma yana son ya aure ta ne saboda tana mugun son sa don ita ta tura kanta gunsa ta ɗauki tsawon shekara tana bin sa tana roƙon soyayyarsa. Daga ƙarshe ya ga za ta kashe wata yarinya saboda shi. Daga nan ya ga zai iya aurenta tunda za ta iya komai saboda shi, amma ba wani son ta yake ba. Tabbas ya yarda akwai so, amma shi a ganinsa ya fi ƙarfin zub da ajinsa ya ce yana son mace sai dai ita ta ce tana son sa. Da ƙyar ya amince ma Salma zai aure ta, amma yana mata wulaƙancin da ya ga dama don in ba ita ta kira shi ba baya kiranta, kuma ko ta kira shi sai ya ga dama yake daga kiran.
Ya haɗu da Salma a ƙasar Jordan, ita ma ta zo karatu har ya kammala karatunsa ya barta, yanzu saura shekara ɗaya ta yi digiri ɗinta ta dawo gida Najeriya, kuma ita ma 'yar Bauchi ce. Tana mugun sonsa musamman ma a cikin ƙawayenta, tana alfahari da shi, shi kuwa juyawa ya yi kamar bai ma san tana yi ba. Ko wani guri za ta sai ta kira sa ta tambaye sa, in ya ce ba za ta je ba to ko iyayenta sun ce ta je ba za ta je ba. A lokacin da suke tare a ƙasar Jordan ya yi mata alkawarin zai aure ta, a hakan ya sa ta nuna masa ko romansan ɗin juna su riƙa yi. Ya nuna mata a'a, haɗe da yin fushi sosai da ita, don nuna mata zai iya rabuwa da ita akan hakan, don ya tsani mace mara tarbiyya, kuma ba wai don baya da buƙatar hakan ba, a'a, sai dai yana tsoron aikatawa da zunubin da zai ɗaukar wa kansa. Salma yarinya ce 'yar kimanin shekara 25. Ta taso cikin gata da iyayenta sun bata da kuɗi, tana da kuɗi, iyayenta na da kuɗi, sun sake mata akalar naira. Salma na da wani ɓoyayyen hali dan ba kowa ya santa da shi ba, ko Yarima bai sani ba. 'Yar lesbian ce ta bugawa a jarida. Idan ta ga yarinya ta mata to fa duk yadda za ta yi sai ta yi ta biya bukatarta da ita, wanda a Jordan ne ta lalace ta zama 'yar lesbian, ga kuma shaye-shaye tana yi. Sai dai bata taɓa bari Yarima ya gane ba, don ita tana son sa ne a matsayinsa na kyakkyawa kuma ɗan sarki, amma ba wai don ya biya mata wani bukata na aure ba. Wace ce Yasmin? Yasmin yarinya ce 'yar kimanin shekara 18. Mahaifinta Malam Ahmadu ya rasu shekara 2 da suka wuce, wanda shiga aka yi har gida aka kashe sa, amma ba a san ko su waye suka yi kisan ba, kasancewarsa talaka. Mariya wato umman su Yasmin, asalin su 'yan Yola ne, Fulanin can fatauci ya kawo mijinta da yayansa kawu Bala a garin Bauchi, har suka zauna da iyalansu. Yasmin su biyu ne a gun iyayensu, daga ya Umar sai ita. Sun sha wahalar rayuwa bayan mutuwar ubansu. Kawu Bala mugu ne na ƙarshe, mai matuƙar son abin duniya da haɗama ga ganin gari, dan zai iya komai saboda kuɗi. Yana da mata ɗaya da yara 4, Bashir, Rukayya, Saude sai Musa. Bashir da ake kira da Bash tantirin mara mutunci ne, baya da aiki sai neman mata da yi wa yara fyaɗe. A skul ɗaya suke da Yasmin, tana 100 level yana 400 level. Kawu Bala bayan rasuwar Malam Ahmadu wato mahaifin Yasmin, duk ɗan abin da ya bar musu sai da ya kwace da ƙarfi da yaji, har da filin da ya fara ginawa su koma iyalansa, da kasancewar gidan haya suke. Akwai wasu tumaki guda 5 da shanu guda 2 da yake kiwo, duk ya kwace. Umma mace mai haƙuri da ƙawaici bata ce komai ba, ta bar sa da Allah. Hakan yasa suka tagayyara, ko abin da za su ci gagarar su yake. Mai gidan da suke zaune ya ce su zauna kyauta, ya yafe musu kuɗin hayan. Umma na yin wankau da surfe, da haka suke cin abinci, ga karatun ya Umar. A wahalce ya Umar ya kammala NCE ɗinsa, ita kuwa Yasmin tana gama secondary school ta dakata da zuwa school. Cikin ikon Allah ya Umar ya fara faskare yana siyarwa. Allah ya sa mu abun albarka. Ya samu jari a ɗan shago na langa-langa, yana sayar da kayan tireda. Umma na yin cincin, aya tare da kunun ana sayarwa ta ƙofar gida, gun da ya Umar ke yin tireda. Don haka har ya mai da Yasmin a school, yanzu tana level 1. Sannan ya sayi fili, ya yi ɗaki ɗaya da bayi, suka tashi suka koma gaba ɗaya. Ya Umar shine gatansu, don shi baya da, ya haƙura da karatun shi, burin shi shine ya ga Yasmin ta kammala nata karatun, don mugun ji da ita yake sosai. Akwai wani mai suna Alhaji Jamilu, ɗan siyasa ne, kuma mutane suna zargin ɗan mafiya ne, don ba a san me sana'arsa ba. Ya kasance yana aure saki, yana da matarsa uwar gidanta daban yake. Sannan yana da wani haɗaɗɗen gida can yake auren 'yan mata ya kai, duk wanda ya aura ba ta fin 5 months or 8 yake ba ta jan kati ya auri wata, don burin kuɗi yake ma mata, ya musu ɓarin kuɗi, tun da burin su kenan yadda su aure shi. Duk wadda ta yi shekara ɗaya to ta daɗe kenan. To wannan kenan. Ana cikin haka ya ga Yasmin za ta school a bakin titi, ya ganta, duk ya rufe ya rikice gaba ɗaya. Yasmin ta tafi da imaninsa, don Yasmin cikakkiyar mace ce wadda duk ɗa namijin da ya ganta sai ya je ya buƙaci da ita.
Cikin kwana biyu ya bincike akan ta ya gano komai har da mutuwar ubanta da cutar su da kawu Bala yayi. Ya ji kuma kawu Bala na da son kuɗi, ai sai ya ji daɗi sosai. Nan ya je har gida ya faɗa masa buƙatarsa, nan kawu Bala ido ya ga kuɗi ya yarda, haɗe da cewa duk rantsi sai ya auri Yasmin. Bai bar gidan ba sai da ya ga ya ba ma kawu Bala 5,000 ya ce wannan samun taɓi ne. Shi kuwa kawu Bala ya gama shawara, so yake kawai ya fidda rana ya je ya sanar da umma Yasmin dan ya gama yanke hukunci, amma fa in ji sa. Kuma sun yi da Alhaji Jamilu bayan kwana biyu ya dawo ya ji abin da ke ciki. To, mu koma ci gaban labarin. Bayan Yasmin ta idar da sallah ne suna zaune da Umma suna fira, ya Umar ya shigo ɗakin. Da sauri Yasmin ta tashi tana masa sannu da zuwa, ta karɓi ledar hannunsa, buɗewa ta yi, murmushi ta yi ta ce yayana ni ɗaya. Na gode. Zama ya yi yana ‘yar dariya ya ce, Baby, da yake haka yake kiranta, duk mijin da kika aura ya bani da sayan fura anytime, ke ko gundurar ki ba ta yi, kullum fura fura. Murmushi ta yi ta ce ni ba ta wani gundura ta wallahi, ko kuma na. Girgiza kai Umma ta yi ta ce haka ne, tun kina karama kike son ta. Tashi ta ce bara ma na dama a bata. Nan ta fita tsakar gida. Umma ta kalli ya Umar ta ce ga abincinka nan. To ya ce haɗe da jawo kular ya bismillah ya fara ce. Sai ya ga Yasmin ta shigo da kwano da ludayi, zama ta yi suna fera abin banin ban sha'awa. Ya Umar bai fita ba sai da aka kira sallar isha'i. Washe gari bayan Yasmin ta gama ayyukan gida ta shirya don zuwa school, tana fitowa daga gida ya Umar zai shiga, nan ta fara masa shagwaba a dole sai ya kai ta school. Yar dariya ya don ya Umar akwai sauƙin kai, ya ce to baby mu je. Dama kayan sana'a ta zan fito da su, amma mu je na kai ki. Turo baki ta shi kuwa gida ya koma ya fito da mashin ya hau suka wuce school. Yana aje ta kubura da ta gansu da sauri ta nufo su don jiya tun da Yarima ya tafi da Yasmin bata runtsa ba. Kallon ya Umar ta gaishe shi cikin sakin fuska ya amsa haɗe da yi wa Yasmin bai ya tafi abinsa. Kubura ta ja hannunta ta ce my friend, wai ina Yarima ya kai ki ne jiya? Don wallahi ban yi baccin kirki ba, na yi ta addu'a Allah ya sa ka da yi rafin ɗinki. Wata doguwar tsoka Yasmin ta ja haɗe da cewa ni wallahi har ma na manta da wannan sarkin girman kan. Nan ta labarta mata yadda suka yi da shi. Ajiyar zuciya Kubura ta ce to alhamdulillah tun da bai miki komai ba, ni ma na yi tunanin ba zai miki ba, ƙila saboda gaskiya mutumin kirki ne, haka na ji a bakin jama'a. Ya tsini fuska Yasmin ta ce can ta matse masa, amma na yi alkawarin duk sadda muka sake haɗuwa da shi sai na masa rashin mutunci wallahi. Kubura ta yi ‘yar dariya ta ce ki bi dai a hankali, wallahi ni dama ya ce yana son ki, don za ku yi matukar dacewa da juna wallahi. Zaro ido Yasmin ta yi haɗe da banka wa Kubura harara ta ce Allah ya kiyaye, don na tsane sa wallahi, kada ma ki sake wannan tunanin. Ta faɗa ne rai a bace babu alamar dariya, haɗe da cewa ni ba sa'ar soyayyarsa ba ce, saboda ni talaka ce ba ‘yar kowa ba, kuma ko ba haka ba ma ba zan so shi ba. In kika sake mun irin wannan magana to za mu rabu wallahi. Dafa kafadar ta Kubura ta ce Allah ya baki haƙuri, ban faɗa dan in ɓata miki rai ba, Allah ya wuce zuciyarki. Nan ta ja hannunta haɗe da ƙara bata haƙuri suka wuce don ɗaukar lectures. Da misalin karfe 12:30 su Yasmin ne da Kubura zaune a cikin ƙawayensu. Bayan sun fito daga lecture sai fira suke yi kafin a shiga wata. Kamar daga sama Yasmin ta ga Bash a gabanta yana wani cika yana batsewa, sai wani cin magani yake saboda shi ga wanda ake tsoro a sukul din. Tirikota ne da t-shirt a jikinsa, ya yi wani ɗan iskan aski irin na tantiran 'yan duniya. Cikin isa ya kalli Yasmin sama da ƙasa ya ce ke zo ina son magana da ke. Banza ta yi da shi ta nuna bata san da shi ba. Su kuwa ƙawayensu jininsu suka ja akan akai yake kada Bashi ya haɗa da su, don sun san Bashi da mutunci ko kaɗan. Ko da ya ga ta ƙi kulasa cikin fushi ya ce ke dabbar ina ce, ina miki magana zaki mai banza da ni. A fusace Yasmin ta tashi tsaye haɗe da nuna sa da yatsa ta ce kai wawa wanda bai san ciwon kansa ba, me ruwanka da ni?
da har kake shiga rayuwata haka. Ajiye ni kai da zaka kira ni duk sadda ka tashi, to ni Yasmin na fi karfin hakan ga kowane jaki, kuma ina son ka. Wani wawan mari ba shi yayi wa Yasmin har sai da ta faɗi ƙasa ta kife, bakin ta fashe yana jini. A zuciye ba shi yayi kanta yana cewa yau zaki san ko ni wane ne, zaki gane kiɗa da karatu, don ko wannan sakaran Umar ɗin bai isa ya kwace ki a hannuna ba. Ni zaki wa rashin kunya, ya faɗa yana tunƙararta. Ji yayi an riƙe masa hannu ta baya. Yasmin kuwa saboda galabaita kasa tashi ta yi. Ji ta an kama hannunta an ɗago ta, tana ɗagowa wa za ta gani. To su wane ne suka riƙe ma ba hannu? Shin waye ya san Yasmin da zai kwace ta? Domin jin amsar wannan tambaya mu ci gaba. Dan naga kamar kun yi menene? To mun zo tsakiyar labarin ne, dole za mu tafi hutun rabin lokaci kamun nan mu dawo ko? To Allah Ubangiji ya bani iko na dawo daga hutun rabin lokaci. Saboda haka sakallahu bi khairan ga masoyana a duk inda kuke. Hakika addu'o'inku sun karɓu, na samu sauƙi sosai a cikin duk wasu abubuwa nawa waɗanda suka shige mini duhu. To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da wannan addu'a da kuke yi min. A fusace Yasmin ta kwace hannunta da ƙarfi, ganin Yarima ne ta ci gaba da galla masa harara. Wani mugun kallo ya mata, dan sai da ta ɗago ya gane ita ce. Dan da ya san ita ce wallahi da ba zai taimaka mata ba, saboda sadda ya hango abin da ke faruwa yana nesa da su. Sadda ya iso har ya mare ta faɗi. Ita kuwa Yasmin kallon dogarawa da gaɗin Yarima take ganin sun rirriƙe bash. Dogarawa na ta masa bulalai masu rai da lafiya. Cikin ƙasaita haɗe da jan aji Yarima ya yi musu alamar su daina su biyo shi. Nan ya nufo gun motarsa, da sauri aka fita da kujera ya zauna akan matsa da bash gabansa. Nan ya yi kneel down yana mai tuba yana ba shi haƙuri. Kwata-kwata Yarima bai ma san bai kamata ba ma a ce ya shiga wannan abun ba, don dai kawai ga idan jama'a in ya sa ya in ya riga da ya ce ya ci gaba da yi mata abin da yake mata, to ya yi karanta. Saboda haka kallon ba shi ya wani ya tsini fuska kamar ya ga kashi, ya ce shut up your mouth. Sai ba shi yana tsoron kada a sake tozarta sa a gaban mutane, don ya san haka za ta iya faruwa. Da ya barta ya same ta har gida ya yi mata rashin mutunci ma kawai da ya fi masa. Cikin kakkausan muyare mai ce, ka ji kunya ƙato da kai kana sa in sa da mace har ka da ta, wato ku ne ba ta gari, to zan saka a kore ka daga skul ɗin nan. Dukawa ba shi yana ƙara ba da haƙuri. Nan dai Yarima ya masa last warning, in ya sake kama sa sai ya yaba wa aya zaƙinta. Nan ba shi ta ba shi haƙuri yana godiya ya tafi. Yasmin kuwa tabbas ta ji daɗin taimakonta da Yarima yi, amma sai fa ta cika alƙawarinta da ta yi na yi masa rashin mutunci da ta yi alƙawarin za ta masa sai ta yi. Ko da ta hango ya sallami ba shi, kawai sai ta ɗauki bijumik ɗin da ke gabanta ta nufi gun Yarima da yake zaune. Wani murmushin mugunta ta sake da ta iso gunsa, shi kuwa ya tsani fuska yana mata kallon tsana. Ya ce, ke stupid girl, lafiya zaki zo kina mana wani iyayi? A hankali ta ce, na zo na yi maka godiya ne. Cikin jin haushinta ya ce, ban yi dan ke ba, dan Allah ne. Kafin ya sake magana ta yi wuf ta watsa masa bijumik ɗin nan a jiki, har fuskarsa sai da ta samu. Wani mugun baƙin ciki, haushi, kunya, nadamar saninta da taimakonta da yi duk ya ji zuciyarsa ya shiga. Da sauri Yasmin ta fara ƙoƙarin guduwa saboda tsoron hukuncin da zai mata. Yarima ko a fuska bai nuna ya ji haushin abin da ta masa ba, ko saboda ya san ta yi ne don ta ɓata masa rai. Da yake namijin duniya ne sai ya nuna bai damu ba. Dogarawan sai ga sun nufe ta da sauri ya musu alaman su kyale ta. Cikin mamakinsa Yasmin ta bargun jiki a sanyaye. Shi ko Yarima cikin baƙin ciki ya bargun ya shiga mota, don dama gun wani lecture ne abokinsa ya zo bai same sa ba.
ya hango Bash na yi wa Yasmin haka, shine ya je don ya taimaka mata. Ya ga ita ce, ga idanuwan jama'a a kansa, ana mamakin rashin mutunci irin na Yasmin, a ce mutum ya yi maka wannan taimakon amma ta saka masa da haka. Ita ko Yasmin ta yi tsantsar nadama da na sani akan abin da ta masa. Cikin ɓacin rai Kubura ta buɗe mata wuta, tana mata faɗa da nuna mata rashin kyautatawar ta ga Yarima. Faɗawa jikin Kubura ta yi tana kuka, haɗe da cewa wallahi na san ban kyauta ba, da na san inda zan gansa wallahi da na je na ba shi hakuri. Tsake Kubura ta yi ta ce, bakin alkalami ya riga ya bushe, ki saurari hukuncin da zai miki a gaba in kun haɗu. Tuni Yasmin ta ƙara tsorata da nadama, don gaskiya bata kyauta ba. Da yanzu ba shi yi mata abin da ya ga dama, da bai cece ta ba, da bata sanya za ta yi da kunyan jama'a ba. Nan kuma ta ba ma Kubura tausayi, ganin ta damu sosai, nan ta kwantar mata da hankali har aka tashi daga school suka tafi gida. Yasmin gaba ɗaya da damuwa ta yi ni yau. Bangaren Yarima kuwa kamar ya haɗe zuciya ya mutu don bakin ciki da tozartin da Yasmin ta masa a idon jama'a a cikin bainar cikin makaranta. Wani mugun tsananta ya sake ji, haɗe da haushinsa, amma ya ɗauki mummunan ƙudiri a duk lokacin da suka sake haɗuwa da ita. Ko da suka isa gida, fat ɗinsa ya wuce ya je ya sake ɗaukar wani babban wanka cikin ƙananan kaya. Ya yi masifar kyau, duk macen da ta gansa dole ta kyasa, sai dai fa fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Ko da ida shiryawa faɗin aminsa ya wuce, a falon ta ya same ta ɗan kishin gida. Kuyangunta na mata fifita da tausa, ga kayan marmari a gabanta tamkar wadda tana cikin. Sallama ya zauna, nan kuyangun suka fita bayan sun miƙa gaisuwarsu ga Yarima. Aminsa ta kalle sa a take, ta gane yana cikin damuwa. Cikin kula ta ce, my son, lafiya na ga kamar kana cikin damuwa. Girgiza kansa ya ce, a'a, kaina ne ke min ciwo. Ba don ta yarda ba ta share sa, can ta fara jansa da hira. Nan ta ce, my son, a kawo maka fura mutuniyarka. Ai bai san sadda ya murmushi ba, saboda yana son fura a rayuwarsa, baya gajiya da shanta. Da sauri ya ce, amme na zan sha. Nan ta danna wata ƙararrawa, sai ga wata kuyanga ta zo ta zube gabanta tana cewa, Allah shi taimake ki. Nan Ammi ta ce ta kawo fura, bata fi minti 3 ba ta dawo da ƙwaryar fura ta ajiye ta fita. Nan Yarima ya buɗe ya yi bismillah ya fara cika ludayi. Bai bar furar ba sai da ya ji cikinsa kamar zai fashe tukun, sannan ya aje. Sai dariya Amminsa ke masa. Fira suke fara yi jifa shi da Ammi har Auta Salim ya dawo daga school. Ya zauna ana tafirar da shi. Duk sai Yarima ya ji a zuciyarsa wasai, ya daina jin wannan ɓacin ran da Yasmin ta haddasa masa. Bayan kwana 2 kawu Bala ne zaune yana tunani, can ya ce bari na je a yi ta ƙare, da zafi ake dokan ƙarfe. Da sauri ya fita ya jawo mashin, bai tsaya ko ina ba sai kofar gidan su Yasmin. Kafin mashin ɗin ya yi kai shiga ciki, sai ga ya Umar da ya hango sa ya zo ya duka ya gaishe shi. A yatsine ya amsa yana wani harare. Shi ko ya Umar ya gaida shi ne saboda umarnin Umma, amma ba don halinsa ta hore su da su ci gaba da bashi girma da ɗaukarsa uba duk abin da ya musu shi da Allah. Amma ya Umar ya ji faɗuwar gaba, saboda duk sadda kawo Bala zai zo to ba zuwan alkhairi yake yi ba, da shiri yake zuwa. Haka ya Umar ya zauna jiki a sanye tamkar wadda aka mawa duka. Shi kuwa kawo Bala ko sallama babu, ya kutsa kai cikin gidan da wata roba ya ci karo, bai yi wata ba ya taka ta haɗe da yin ƙwallo da ita. Umma da ke zaune tsakar gida ko da ta ji haka ta san balance, don duk sadda zai zo to haka yake in ya shigo. Saurin rufe jikinta ta yi, yana shigowa ta ce, yaya na lina wuni. Tsaki ya ja ya ce, ki rike gaisuwarki ta miki amfani gaba. Dalilin zuwan nan shine don in sanar da ke matsayina na uba ga Yasmin. Na zaɓa mata mijin da ya dace da ita, wato Alhaji Jamilu Bushasha kenan. Cikin ɓacin rai Umma ta ce, Bala, cikin kakkausar murya don ya kai ta bango ta ce, wallahi abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan, matuƙar ina raye babu wanda isa ya siyar min da yar mutumin da ake zarginsa da ɗan mafiya ne, don zalunci zaka aura wa Yasmin. Baki sake kawo Bala ke kallon Umma, don sai yau ya yarda mai haƙuri bai iya fushi ba. Yau ya tabbatar da cewa mai haƙuri bai iya fushi ba. Cikin borin kunya ya ce, ki saka ido ki kallon, zan nuna miki na isa da ‘ya'yan ɗan uwana. Yana faɗin haka ya fita fusace. Yasmin da ke ɗaki ta gama jin komai, gudu ta fada jikin Umma tana kuka, daidaina
ya Umar ya shigo daidai nan. Ya Umar ya shigo yana tambayar lafiya, dan ya ga kawo Bala ya fita fusace. Nan Umma ta labarta mai komai, haɗe da cewa ya maido kayan siyarwarsa gida yanzu nan za su tafi Yola shi da Yasmin, sai komai ya daidaita su dawo. Ba musu ya fito. Nan Umma ta haɗa musu kayan su cikin akwati. Yana dawowa ta ce ka je zan kira baba malam a waya kafin ku isa, Allah ya kiyaye. Nan ya Umar ya ja hannun Yasmin suka fita. Ita kuwa Umma suna fira ta fita ta nufi gidan aminiyarta Atika. Bayan sun gaisa ta zayyana mata abin da ke faruwa, haɗe da cewa me shawara. Atika ta ce abu mai sauƙi, ki je gun yaron nan Yarima, in dai kika masa bayanin komai to insha Allah zai bi miki haƙƙinki. Zaro idanuwa Umma ta ce ai ba ma da abin da zamu biya sa. Atika ta ce abu mai sauƙi, ai kyauta zai yi miki, shi fa taimakon talakawa yake, kuma dan Allah ki bari ga ya haya nan zai fito da adaidaitarsa sai ya kai ki ofishinsa. Ai ya sani in dai aka bar ki kika gansa to fa in Allah ya yarda damuwar ki ta kare. Nan Yahaya ya fito, mahaifiyar tasa ta ce ya mika Umma. Babu musu ya ce to. Nan Umma bisa waje suka yi sallama da Atika. Yahaya ya buɗe ma Umma ta shiga, ya ja a daidaitar haɗe da baro anguwar tasu. Jiki ba ƙwari suka nufi cikin kotun. Yarima ya kalli Umma ya ce mama ki je gani nan zuwa. To ta ce kai ba mu zo nan ba. Ba su tsaya ko ina ba sai ofis ɗin Yarima. Bayan Yahaya ya yi fakin, Umma ta fito ya nuna mata gun da za ta je ta nemi isowa gurin Yarima ya tafi. Nan ta nufi gun cike da yake da securities. Nan Umma ta je ta rakuɓe tana yan kalle-kalle, ta ma rasa me za ta ce. Can wani ya kalle ta ce lafiya Hajiya. A hankali ta ce dan Allah ina son ganin yallaɓai ne. Nan ya ce oke zo ki bi layi nan. To ta ce ta tsaya bayan mutum 6, ita ce ta 7. Haka Umma ta yi ta bin layi, ta fi awa 2 har aka yi sallar la'asar tukun layi ya zo kanta. Nan ta shiga tana addu'ar samun nasara, har cikin ofis ɗin aka shiga da ita. Sannan security ɗin ya fita ya bar su. Shi kuwa Yarima hakin cewa yake kan kujera yana cikin suite baƙaƙe sun yi bala'in karɓarsa. Kansa a duke yake yana yan rubuce-rubuce. Umma kuwa ƙasa ta duka cikin muryar tausayi ta ce ranka ya daɗe, na zo gare ka taimaka mun dan Allah kamar yadda Allah ya taimake ka. Da sauri Yarima ya ɗago ya kalle ta, duk sai ya ji ta ba shi tausayi. Ya ji babu daɗi kamar wannan dattijuwar ta duka gabansa, ai ta haifi kamar sa. Da sauri ya ce mama tashi ki zauna, ya nuna mata kujerar gefensa. Babu musu ta tashi ta zauna. A hankali ya ce ina sauraron ki, faɗa min damuwarki. Nan Umma ta faɗa mishi komai da komai, har da zaluncin da Bala ya musu da kashe mai gidanta da aka yi, ba a san kowane ne ya kisan ba. Ajiyar zuciya Yarima ya ce sadda aka kashe shi kun kai su asibiti an duba me kashe shi? Ta ce a'a ai da wuƙa ne aka yi kisan. Oh oke kawai ya ce yana tunanin Alhaji Jamilu Bushasha, dan gaskiya dole ya sa ido a kansa saboda mutane da yawa na zarginsa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ci gaba da cewa to yanzu nan ba kya son ya aure ta ne? Da sauri ta ce eh. Ya ce to yanzu zan miƙa kes ɗin kotu, ni kuma ni ne lauyan da zai kare ki, kin fahimta? Umma ta ce eh. Ya ce sannan ba ni son ki ji tsoro ko shakkun su, ki fito ki faɗi gaskiya, hakan zai ba mu samun nasara a kansu insha Allah. Umma ta ce to insha Allah zan ba da haɗin kai. Umma bata bar gun ba sai da Yarima ya tura kes ɗin kotu, sannan ya karɓi Nokia ɗinta ya saka namban ta a wayarsa. Ya ce duk abin da kenan zai kira ta. Godiya ta sake yi masa a karo na ba adadi, ta ci gaba da sanya masa albarka. Umma ta yi hakan ya ƙara sa Yarima jin ƙaunar matar da son taimaka mata saboda yana son talaka mai mutunci, gashi kuma sai saka masa albarka take. Haka Umma ta fito ta hau a daidaita ta wuce gida murna fal a ranta. Tana zuwa gida ta ɗauki wayarta ta kira baba malam, wato yayin mahaifinta wanda ya rike ta ya aurar da ita, kasancewar ta tashi iyayenta sun rasu, shi yasa shi ne ya maye mata gurbin iyaye. Bayan ta shiga ya ɗaga suka gaisa. Nan ta zayyana masa abin da ke faruwa, haɗe da cewa ta ma yi ƙararsu kuma Yasmin da Umar suna hanyar zuwa gunshi. Nan ya ce to gara da ta yi ƙararsa don shi ma Bala ya kai sa bango. Nan suka yi sallama ta kashe kiran. Ya Umar ta kira ya ce bai fi awa ba su ida isawa. Wayar Yasmin ta karɓa haɗe da tambayar Umma ko kawo Bala ya dawo.
Umma ta ce a'a. Nan suka yi ta yar fira tukun suka yi sallama haɗe da cewa in sun isa za su kira ta. Bangaren Yarima kuwa bai bar ofis ba sai da aka tabbatar masa da cewa an kai ma Alhaji Jamilu Bushasha da kawo Bala takardar sammaci gobe da misalin karfe 12 za a fara shari'a. Sannan ya dawo gida bayan ya yi wanka ya huta bayan sallar isha ya kira Umma ta ɗaga haɗe da yin sallama. Nan Yarima ya gabatar da kansa haɗe da yi mata bayanin lokacin da za a yi shari'ar da kuma kwatanta mata kotun, sai dai ya ce ta je kamar misalin karfe 11 kawai don zai mata wasu tambayoyi. Nan ta ce to haɗe da yi masa godiya suka yi sallama. To ya kamata mu zo Yola domin jin yadda za ta kaya. Yola bangaren sai Yasmin kuwa sai da ana kiran magariba suka iso garin Yola, kai tsaye gidan baba malam suka wuce. A Soro suka same su zaune shi da wasu jama'a don gidansa ba ka raba shi da mutane. Murmushi ya yi irin nasu na tsofaffi ya ce, ya kalli Yasmin ya ce, ga amaryata, ga amaryata. Yar dariya ta ce, amaryarka tsohuwa dai, tana kuma cikin gidanka ba ni ba. Duka suka yi dariya. Nan ita da ya Umar su ma suka gaisa ta shiga ciki. Shi kuwa ya Umar ya tsaya suka yi magariba tukunne ya shiga ciki. Ya samu har Yasmin ta yi wanka abinta. Nan shi ma ya je suka yi isha a lokaci cin abinci. Sannan baba malam ya shigo suka yi ta fira da su Yasmin. Sai da dare ya fara tukun Yasmin ta ce wa inna wato matar baba malam ita bacci take ji. Ya Umar ma ya ce shi ma bacci zai yi. Inna ta yi murmushi ta ce ragagge kawai. Saboda haka kai ɗakin ƙasa zan baka ka kwana, kai kuma zaure za ka je ka kwana. Dariya aka yi gaba ɗaya. Nan Yasmin ta yi wa ya Umar sallama ta wuce ɗakin inna, ta haye kan babban gadonta mai rumfa irin na da. Shi ma ya Umar ya je ya kwanta. Alhaji Jamilu ne ke ta safa da Marwa a falon sa, yana mamakin wai kamar shi wata banzar talaka mara yanci za ta yi ƙara. Murmushin mugunta ya yi a fili ya ce zan ɗauki barista Saminu, in kin san wata ai baki san wata ba. Tun da na ga yarki na kwaɗaitu da ita, don haka ko ta yaya sai na haƙata ta cimma ruwa, domin sai na kwanta da ita ko kina so ko ba kya so. Wai sai ɗauka ya kira Bala, yana ɗagawa Bala ya ce wai ka ji wannan matsiyaciyar ƙaramar yar iska yar tasha abin da take faɗa kuwa. Wata dariya Alhaji Jamilu yake ce da ita ya ce ka rabu da ita, ai mu ne a kanta, ai na ɗauki barista ita ina ma suka ga kuɗin ɗaukar barista tun da kace ai talakawa ne sosai ko. Kawo Bala ya ce eh gaskiya can ta matse mata, ai gobe ne haka aka rubuta jikin takardar sammacin ko. Oke kawai ya ce haɗe da cewa to sai goben ka zo sai mu wuce tare ko. Bala ya ce to. Nan suka yi sallama da misalin karfe 11. Yarima ne zaune akan katafaren bed ɗinsa ga laptop a gabansa yana using da ita. Kiran Salma ne ya shigo wayarsa, tsaki da ya ga ita ce ya share don baya son takura a rayuwarsa, musamman ma in yana abin da ya shafi aikinsa baya son matsala. Sake kiran ta yi sai da ta masa 5 missed call. A kira na shida ya yi picking call ɗin cikin shagwaba da kissa ta ce haba baby kana jin kirana shine kai ignoring ɗina kuma ai baka mun kamin adalci kenan. Lumshe idanuwa ya tamkar mai jin bacci ya ce please Salma, ina wani aiki zan kira ki later. Da sauri ta ce aikin ya fi ni muhimmanci da matsayi kenan a matsayina na wacce zaka aura. A takaice ce eh. Cikin jin haushin kalamansa ta ce to na gode, dan ta lura kwata-kwata ba ta gabansa. Katse ta yi da cewa wato fushi kike ko. Eh na yi, sai ka rarrashe ni ka bani hakuri. Yar dariya ya ce hakan baya cikin tsarina, ni Prince Ashman na fi karfin bawa mace hakuri ko rarrashinta, sai dai ni ta bani tukunna ta rarrashe ni. Kuma ba ma kiran ki kaɗai ba zan yi, kin san nan da 5 weeks zan zo nan ƙasar yin wani course na 3 months, kin ga muna tare har ki gaji da ni da gani na ko. Cikin zakuwa ta ce to bebe ina sauraron ka. Nan suka yi sallama ya kashe wayar dan ya kosa su gama ya da aikinsa. Washe gari tun karfe 10:30 Yarima ya nufi kotun da za a yi shari'ar. Cikin motarsa mai bakin gilas ya zauna yana sauraron zuwan Umma. Bai fi minti 10 ba ya hango mai a daidaita ya ajiye ta nufo gun. Nan ya fito. Umma na kokarin gaida shi amma a mamakinta ta ga duka ya gaida ita.
cikin jin kunya ta amsa fuska sake. Yarima ya zauna kan wata kujera, Umma ta biyo sa, nan ya fara magana da ita da ya gaya mata ko da sun ɗauki lauya in ya mata tambaya ga irin amsar da za ta bashi, sannan ya faɗa mata yadda za ta ce wa alƙali in ya tambayi akan me take ƙara. Sannan sun kai kusan 30 minutes Yarima na ƙara wa Umma ƙarfin gwiwa, yana nuna mata yadda za su yi cikin ikon Allah su samu nasara da yardan Allah. Kamar daga sama Umma ta hango kawo Bala ya fito daga mota shi da Alhaji Jamilu. Wani faduwar gaba Alhaji Jamilu ya ji shi da kawo Bala da suka ga Umma na magana da barista Ashman Ismail wakili. Sun tabbatar shi ne lauyan da zai kare ta. Aiko suna ganin haka jiki ba kwari suka nufi cikin kotun. Yarima ya kalli Umma ya ce, mama ki ji gani nan zuwa. To ta ce ta shiga cikin kotun. Shi kuwa Yarima gun mota ya wuce ya ɗauko rigar su ta lauyoyi ya saka. Ai sai na ga haibarsa da kamalarsa haɗe da kwarjininsa sun sake bayyana. Yadda kuka san cewa kuma dai kun san yadda baristoti yake cika a gaban mutane ko? A cikin kotu kuwa kowa ya hallara, alƙali da barista kawai ake jira. Kawu Bala kuwa in baccin harara babu abun da yake aikawa da Umma don tunani yake fa kada allura ta tono garma. Alƙali ne ya shigo, kowa ya miƙe tsaye, bayan ya zauna kowa ya zauna. Mai gabatar da ƙara ya gabatar haɗe da tambayar lauyoyi masu kariya su fito. Cikin takun ƙasaita Yarima ya shigo, sai kallonsa ake. Wani mugun kallon tsana da ƙiyayya kawu Bala da Alhaji Jamilu suka aika masa. Sarai ya gansu amma sai ya nuna bai gansu ba, don tun da ya shigo idanuwansa ke kansu, musamman Alhaji Jamilu, don bai san Bala ba, amma ganin su tare ya sa ya gane Bala ne. Nan shi ma barista Saminu ya zo ya bayyana a gun. Alƙali da ya buƙaci ganin Umma gabanta, babu musu ta fito. Alƙali ya yi mata tambayoyi akan abin da take ƙara, nan ta sanar da shi kamar yadda Yarima ya faɗa mata. Sannan aka buƙaci kawo Bala ya fito. Cikin faɗuwar gaba da muzurai Bala ya fito, nan alƙali ya yi masa tambayoyi yana amsawa cikin inda. Shi kanshi alƙalin ya lura babu gaskiya a tare da Bala. Yarima kuwa sai murmushi yake yana cewa good. Bayan alƙali ya gama yi wa Bala tambaya, ya buƙaci ganin Alhaji Jamilu. Bayan ya fito alƙali ya kalle sa ya ce, kai ne wanda Bala ya ba wa auren diyar ƙaninsa? Alhaji Jamilu ya ce eh. Alƙali ya ce kun taɓa magana da yarinyar, kun san juna? Ya ce a'a. Alƙali ya ce ya je ya zauna. Bayan ya yi rubuce-rubuce ce lauyoyi masu kariya ko kuna da tambayoyin da za ku yi? Da sauri Yarima ya ɗan rusuna ya ce akwai, ya mai girma mai shari'a. Alƙali ya ce kotu ta baka dama barista. Nan Yarima ya ce ina son ganin Bala a gaban kotu. Nan kawo Bala ya fito kamar zai yi zawo saboda yadda ya tsorata aino. Yarima ya kalle sa ya ce ina son ka gabatarwa da kotu sunanka da matsayinka a gun yarinyar da za ka aura wa Alhaji Jamilu, baccin ka san yarinyar ba ta son. Objection my lord. Barista Saminu ya katse Yarima haɗe da cewa ya mai girma mai shari'a, ya kamata lauyan mai kariya ya san abin da zai rika tambaya, saboda ko ba komai ai yarinyar ɗiyar ƙaninsa ce kuma yana da iko a kanta tun da mahaifinta baya raye. Alƙali ya ce ƙorafi bai karɓo ba barista, dole ya amsa wannan tambayar. Wani murmushin mugunta Yarima ya yi barista Saminu, wato ya yi mai barista Saminu. Kawu Bala cikin in'ina ya sanar da kotu sunansa da matsayinsa gun Yasmin. Yarima ya ce bayan rasuwar ƙaninta wani taimako ko kulawa ka ba wannan baiwar Allah da 'ya'yanta? Na ɗan bani da hali ne shi yasa. Yarima ya ce sadda Alhaji Jamilu ya zo neman aurenta gunka, ka yi shawara da mahaifiyar yarinyar kafin ka amince? A'a ban yi ba. Yarima ya ce good. To a matsayinka na wanda bai san cinsu, shansu, iliminsu, tufafinsu, farar ɗaya sai ka ce dole sai yarinya ta maka biyayya ta auri wanda ba ta. Da sauri barista Saminu ya ce objection my lord. Ya kamata lauyan mai kariya ya daina jifar wanda ake tambaya da laifi ko kuma ɗora masa laifin da bai aikata ba. Ko ba komai ai sai an, in yana da halin taimaka musu zai taimaka musu. Alƙali ya ce barista a kiyaye. Kofa Yarima ya buƙaci ganin Alhaji Jamilu, nan ya fito. Yarima ya buƙaci ya yi wa kotu bayani wane ne shi. Nan ya gabatar da kansa. Yarima ya kalle sai ce kai ne wanda Bala ya ba wa auren diyar ƙaninsa? Ya ce eh. To yanzu kun haɗu da yarinyar kun yi magana
ya ce a'a. Yarima ya kalli alkali ya ce, ya mai girma mai shari'a, da waɗannan hujjoji nake so wannan kotu mai adalci ta biyo wa Mariya da ‘yarta hakkinsu gun hana wannan auren da Bala kawunta ya ba wanda ba ta so. Yin auren zai iya sa rayuwar yarinyar ta gayyara. Yanzu haka tana karatu ne don taimakon kanta kasancewar ta mareniya. Ina son kotu ta hana Bala ko da yawan zuwan da yake yi gidan Mariya saboda yana ɗaga mata hankali ita da yaranta. Na gode ya mai girma mai shari'a. Alƙali ya kalli barista Saminu ya ce, kana da abin cewa? Ya ce yana son ya yi wa Umma tambaya. Alƙali ya ce, Mariya ta fito kotu na son ganin ta gabanta. Nan ta fito. Barista Saminu ya kalle ta ce, ke mace ce, ke wace ce? Ke mece ce gun yarinyar? Ta ce mahaifiyarta. Ya ce me yasa ba kya son aurenta da objection my lord. Yarima ya katse barista Saminu haɗe da cewa lauyan wanda ake ƙara ya san irin tambayoyin da zai yi. Ai ba dole sai ya ji dalilinta na wannan sirrin zuciyarta ne. Alƙali ya ce barista a kiyaye. Wani mugun kallo barista Saminu ya yi wa Yarima, shi ko a jikinsa. Nan barista Saminu ya ce Umma ta je ta zauna. Alƙali ya gyara murya ya ce ko akwai wasu tambayoyi da lauyoyi za su sake yi ga mai ƙara da waɗanda ake tuhuma? Suka ce a'a. Dukawa alƙali ya ci gaba da yan rubuce-rubucensa sannan ya ɗago ya fara magana kamar haka. Bayan korafe-korafe daga bakin lauyoyi musamman barista Ashman Ismail Khalid, wannan kotu ta zartar da hukunci kamar haka. Bala dole ya haƙura da yi wa 'yar ƙaninsa auren dole, a bata ta zaɓi wanda take so. Sannan kotu ta ba wa Mariya damar duk sadda Bala ya sake zuwa gidanta ba tare da izininta ba, ko da tashin hankali, to ta sanar da kotu. Sannan Alhaji Jamilu dole ya haƙura da wannan auren. In ma ya yi ma Bala hidima ko ya kai kuɗin auren, to ya karɓi kayansa. Wannan hukunci dole ku bisa saboda wannan kotu ba ta lamunci a canza wata shari'a ba in har ta yi hukunci a kanta. Alƙali yana kaiwa nan ya buga guduma, kowa ya tashi. Yarima ya kalli Umma ya murmushi samun nasara, ya miƙe don fita haɗe da yi wa Umma nuni ta biyo sa. Gab da Yarima zai fita ya ga Alhaji Jamilu, kawu Bala, barista Saminu fuskar su murtuƙe kamar an aiko musu da sakon mutuwa. Wani mugun kallo barista Saminu ya wa Yarima, murmushi Yarima yi wanda ya san ya ƙara ɓata wa barista Saminu rai yin haka da ya yi. Ida fita ya yi haɗe da tsayawa gefen wasu kujeru yana jiran Umma. Hango su Alhaji Jamilu da kawu Bala ya yi suna magana sannan suka shiga mota suka bar gun. Umma na fitowa ta isa gun Yarima tana ta fara'a. Tsayawa ta yi haɗe da cewa yallaɓai na gode sosai da wannan taimako da karanci da ka nuna mu. Ba zan taɓa mantawa ba. Allah ya yi maka albarka ya sa ka gama da duniya lafiya. Cikin jin daɗin addu'arta ya ce amin mama, kada ki damu. A hankali Yarima ya ce amma mama ina ganin maganar kisan mai gidanki duk da kin ce an jima, amma gaskiya zan sake bincike a kanta har sai na gano ko wane ne ya kisan, insha Allah, dan ina dan wani zargi. Amma dai to amma zan yi tafiya wata ƙasa, zan yi wata 3 kamun na dawo. Insha Allah zan kira ki zan zo har gida sai mu sake bincike. Cikin jin daɗin maganganunsa Umma ta ce to amma na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi ya ce amin. Nan suka yi sallama ya wuce gida, ita kuma tawo a daidaita ta nufi gida cikin farin ciki. Bangaren kawu Bala da Alhaji Jamilu kuwa tafi suke cikin mota, rai babu daɗi. Alhaji Jamilu cikin ɓacin rai ya ce wallahi sai na nuna ma yaron nan kalata, wallahi ya bi a hankali, kada ya ga ɗan sarkin garin nan ne ya nemi ya taka ne. Na ga bayan waɗanda suka fisa taurin kai bare shi ƙaramin ƙwaro, wallahi sai in yi ajalinsa. Bala ya tsaki ya ce bar mutsiyata, wallahi kamar na shaƙe sai mutu. In ya san wata ai bai san wata ba. Kaga yanzu kawai mu bari a yi sati 2 da yin shari'ar nan, sai in tura 'yan fashi su je har gidan Yasmin ɗin su sato mun ita, in rufe fuskata na biya bukata da ita. Ina ga hakan zai fi. Alhaji Jamilu ya faɗa yana kallon Bala. Bala ya yi dariya ya ce hakan ya yi, ni ma daga nan sai a sato min uwar na huta da ita, don tun bayan rasuwar mijinta na so aurenta ta ƙi. Alhaji Bala ya ce tabbas haka za mu yi. Idan suka ci gaba da mugayen maganganunsu, shi kuwa Bala daɗi fal a ransa, don dama yana tunanin kada Alhaji Jamilu ya ce
ya biya sa kuɗinsa don yana ganin ɗaukewar numfashi kawai zai sa ya ba da wannan kuɗin da ya kawo, don daga lokacin da ya zo na farko to bai da aikin yi sai kawo kuɗi. Saboda haka a nan za mu dakata don jin yadda za ta kaya a littafi na 2. Kada ku manta fa littafin tare suke gaba ɗaya da na 1 da na 2 ɗin tare suka fito, saboda haka ku neme su kawai, kar ki ba mu kanki wahala. Sunan labarin da Yarima Ashman, kamar yadda na gaya muku ko. To na gode da kuka kasance tare da ni. Mu haɗu a littafi na 2 don jin yadda za ta kaya, duk da kun ji ni gaba ɗaya. To fa kun ji yadda abun ya kasance. Lallai kan akwai cakwakiya a cikin wannan tafiya, amma ba za mu san ta ina cakwakiyar zai kasance ba sai idan mun tafi cikin labarin. Yan fashi, sannan kuma makiyinta babban, wanda ko da ke ba zan ce makiyinta ba, wanda take ma laifi, shi ya ceci rayuwanta daga halin kakani kaye. Sannan gahi abubuwa da yawa sun faru. To duk yadda ake ciki dai za mu gani, ko ba haka ba? Mu haɗu a labari na 2 don jin yadda za ta kasance.